Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa cikin wannan shiri na musamman kan jaruman sahabiyat. Yau za mu yi rayuwar Ummu Sulaim, wacce aka fi sani da Rumaisa binti Milhan. Ta kasance daga Ansar, wato daga mutanen Madina, uwa ga shahararren sahabin nan Anas ibn Malik. Ummu Sulaim ta kasance daga kabilar Banu Najjar a Madina. Ta karbi musulunci tun farko kafin hijira, kuma ta kasance ɗaya daga cikin matan farko da suka yi mubaya'a ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta auri Malik ibn Nadar, wato mahaifin Anas a farko, amma lokacin da ya ki karɓar musulunci ta rabu da shi. Daga baya ta auri Abu Talha, babban jarumin nan daga Ansar. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana matukar ƙaunar gidansu, yana yawan ziyarta, yana addu'a ga ɗanta Anas, kuma ya kira gidanta wuri mai albarka. Ummu Sulaim ta shahara saboda ƙarfin imani, hikima, haƙuri da shiri na sadaukarwa ga musulunci a kowane hali. Jarumtakarta a filin yaƙi ta bayyana sosai a yaƙin Hunain a shekara ta 8 bayan hijira, lokacin da ƙabilar Hawazin suka kawo hari ga rundunar musulmi, harin bazata wanda ya sa da yawa suka gudu a cikin rundunoni na farko. Ummu Sulaim ta kasance ɗaya daga cikin mata da suka tsaya kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta ɗauki ƙaramin wuƙa a shirye don kare shi da muminai idan abokan gaba suka kai gare su. Ta zo kusa da Annabi ta ce, idan wani daga cikin mushrikai ya zo kusa da ni, zan farke cikinsa da wannan wuƙan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi murmushi, ya yi mata addu'a, yana cewa Allah ya albarkace ki. Shirinta na shirye-shiryen yaƙi, ko da bai shiga faɗa kai tsaye ba a wannan rana, ya nuna ƙarfi da shirin kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da al'umma. Ummu Sulaim ta kuma yi wasu abubuwa daban, kamar tana kawo ruwa, tana kula da raunuka a yakuna daban-daban, ta nuna muhimmiyar rawa da mata ke takawa a jihadi, tana tallafawa a wurin faɗa. Ta jure abubuwa iri-iri, kuma a shirye take don kare gaskiya idan an bukata. Wannan watan na Ramadan, yayin da muke ɗauke da azumi da kuma yin haƙuri akan juyayi da rauni, mutuna Ummu Sulaim, mace wadda ta yi riƙe makami na imani, ta kuma shirya don kare gaskiya. Tana koya mana cewa gaskiyar taimako ga addini tana fitowa ne daga ƙuduri mai ƙarfi da shiri. Allah ya yi wa Ummu Sulaim binti Milhan rahama, kuma ya ba mu jarumtaka, hikima da sadaukarwa irin nata. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.